A yanzu haka dai rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kama ɓarayin da suka fashe sito-sito ɗin 'yan kasuwa suka kwashe kayayyakin abinci da mai da kuma indomi da dai sauransu. A gefe guda kuma ta haɗa da kame waɗanda suka fasa makarantar fasaha ta jihar Kano tare da kwashe kayayyakinta kamar yadda kuke gani. Kakakin rundunar 'yan sandan ta jihar Kano wato Abdullahi Haruna Kiyawa shine ya bayyana tare da nuna barayin, inda ya ce za a gurfanar da su a gaban kotu domin su girbe abin da suka shuka. A gefe guda kuma rundunar 'yan sandan ta jihar Kano ta sha alwashin bi gida-gida tare da faɗaɗa bincike domin kamo sauran waɗanda suka aikata wannan laifi tun na fashe shagunan abinci da makarantu da sauran wurare mallakar gwamnati a faɗin jihar. Tun da fari dai 'yan zanga-zangar nuna adawa da tsadar rayuwa da kuma halin kunci da al'ummar Najeriya ke ciki ne suka fara gudanar da zanga-zanga a jiya Alhamis, lamarin da ya sa wasu ɓata gari suka yi amfani da wannan dama wajen shiga wannan zanga-zangar tare da yin halin ɓera da kuma tayar da hankula da fasa kayayyaki mallakar gwamnati da na 'yan kasuwa, inda suka daka wawa akan kayayyakin abinci mallakar wani ɗan kasuwa tare da fasa wata makaranta da kuma sauran gine-gine, kai har ma da shagon saida rufai da yogurt da kantina sto manya-manya a jihar Kano, lamarin da ya sa al'umma suka rinka kallon abin a matsayin mara amfani tunda an fara sace-sace a ciki. To sai dai ana ta bangaren rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, inda ta shiga cafke waɗannan ɓata gari, inda take musu kaman ɗaiɗai. A yanzu haka dai rundunar ta ce ta kama mutane sama da 200 da wani abu, wanda yanzu haka suna a wajenta, za kuma ta gurfanar da su a gaban kuliya manta sabo. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashenmu lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.